Sunana Falala Ibrahim daga ƙaramin hukumar Ƙaurar Namoda, darakta a gare Ƙaurar Namoda lokacin. Me aka fi yawan noma ƙaramar hukumar Ƙaurar Namoda? Ana yawan noma auduga, shinkafa, gyaɗa, waken suya, masara da dawa. Amma tsakaninka da Allah ita audugar da kuka noma tana da yawa kamar da? Tana da yawa sosai. Muka noma auduga yanzu haka ma ana noma fiye da ton 50 ga shekara. Ton 50? Na'am. Kuna da gurin gyaran auduga jinare kenan har yanzu a jihar Zamfara? Muna da shi a jihar Zamfara. Amma babu a Ƙaurar Namoda? Babu a Ƙaurar Namoda, amma akwai shi a birnin jiha. Guda nawa ne a can ya sanin ka? Gaskiya ban iya kargas. To faɗi sunayen wasu daga ciki. Akwai Ni'ima, Janari, akwai Masaka, akwai Rikiji, akwai ɗan mai kyau. Akwai suna aiki. Suna aiki. Can kuke kawo audugar? Muna kai auduga. To wa yake bada an gurya iri? Gwamnati tana taimaka mana da irin gurya da taki don a hibbasa noman auduga. Na ga gashi wato ga kaɗaɗɗen auduga an zo da ita ko? No. Kuma ga taskira? No. Ga zaren da aka murza? No. Su waye suke yin wannan zaren? Gobe ne suka gurza shi da hannunsu, ko muna tare da sunan wurin ma suna iya kaɗa shi su juya shi su mai da shi gari, har gwadon ma duk suna iya yi. Da koma hoton gwadon gani, da ko hoton mu gani. Ga shi nan ga taskira nan wato da mazari ga wannan da sauransu a kai da dukkan komai da komai na kaɗi. Kuma ga zaren da aka murza nan shi ma. Ita wannan audugar an riga an kaɗe ta an cire an guriya ko da ke na kai kamar ɗaya da alamar cire guriya ne. Yawa wannan an cire guriyar. Wanda yake ana abincin dabbobi da ita ana matsan mai daraja mai tsada mai amfani ga jika. Ita kuma wannan gashi na hada ragowar guriyar. Kuma daga Ƙaurar Namoda wato ƙaramar hukumar Ƙaurar Namoda ta zazzau. To idan an yi wato wannan zare me ake da shi? Ana yin gwado ana gwado wannan farin gwado kuma ana gwado wannan na saki. Wannan ai kamar da gashi mu gani. Ai shi wannan zaren kamar na China. Ya sunan zanen? Zanen gwado. Zanen gado? Zanen gwado na saki. Amma akwai na ɗaura na mata. Babu shi a nan ko? To shi gwadon buɗe ya shama ga girman shi zai yi shi mutum? Ga nan zai buɗe gwado. Zai buɗe gwado muna so mu ga yanda yake ɗan asali. Wannan luru ne ba gwado ba ne. Luru ne wannan. Ya shi nan ya yi kyau ƙwarai da gaske. Yanzu wannan akan sai da shi kamar nawa. Gaskiya wanga ana iya sai da shi jarar da shi za ta kai irin 7,000 zuwa 10,000. To kai kana da shi? Gashi na ɗaga ma